Wannan ganduna sun yi matukar ba da muhimmanci amfani a wajen al'umma saboda in kika duba leda in kika sharuwar leda in kika tashi mai kun yin mutun ya nemi dustbin ya jefa a sai ya jefa a kwata ko ya jefa a wani wajen da yake tsaftatacce wanda kin ga bai kamata ba.